Assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa barkanmu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon na kawo mana update game da Tapswap Mining application. Tapswap Mining application sun fitar da wani update game da criteria, ka'idodi da users za su cika domin nasarar samun airdrop na Tapswap. Kamar yadda kuke gani, idan kun shiga cikin Tapswap Mining application, a can ƙasa ta ɓangaren dama akwai button mai suna drop. So wannan button ɗin idan kuka danna kuka shiga, za ku gani cewa yanzu sun ba da dama mutum zai iya zuwa yi connecting ɗin a wallet ɗin shi. Za ku ga sun rubuta a wannan turancin suna cewa the criteria for the drop will be determined based on players' activity, taking into account several key factors listed below as well as additional consideration. Ma'ana, samun nasarar airdrop na Tapswap yana bisa ayyuka da kake yi a cikin application din. Sa'annan suka ƙara da wasu key factors da za su ƙara lura domin raba wannan airdrop din. Sai suka fara, na farko shine number of shares. Wannan shares din ya kunshi adadin Tapswap coins da kake da shi. Kana da miliyan 10 ne, miliyan 50, miliyan 100 ko ma dai nawa ne. Sa'annan wannan yawan coins din da kake da shi ya kunshi wanda ka daddanna tap, ya kunshi wanda ka samu ta bangaren referral bonus, ta bangaren watching videos da kaje kai. To duka wannan bonus din in ka tara wannan points din shine ma'ana number of shares. So za su yi considering din shi. Na biyu shine number of taps. So tap din da ake yi a cikin Tapswap, wannan tap to earn din, so za su yi considering din shi. Unlike kaman wasu influencers, in suka ba da link din su aka yi register, su ba za su na shiga suna daddanna wannan tap din ba. Already saboda suna samu ta bangaren referral, ta bangaren bonus, referral bonus. So za su tabbatar da cewa duk wani dannawa da kai shi ma suna recording din shi. Bangare na uku shine leak. Wannan leak din wani kyauta ne na achievement na wani nasara da kai. Maybe in ka kai miliyan 10 ko miliyan 20, za ka ga sun baka kofi na farko dai shine akwai bronze, akwai silver, akwai diamond, akwai gold. So duk wani mataki coins ɗinka idan ya kai suna baka wannan kofin. So shi ma wannan kofin za su yi considering din shi. Sannan abu na hudu shine Tappy Town achievement. So shi ma Tappy Town achievement wani features ne da suka karo wanda da babu shi. So shi ma za su yi considering din shi. Sa'annan abu na biyar shine completed task. So duk wani aiki da suke bayarwa da mutum zai je yi, maybe sun yi partnership da wasu project, so za su saka link ɗinsu, play users ɗin Tapswap idan suka je suka yi joining ɗin wannan project ɗin, suka dawo za ka ga sun ba su coins a matsayin bonus. So wannan tax ɗin da kake yi shi ma za su yi considering ɗin shi into account. Sa'annan abu na shida shine N blocks. So N block shi ma wani features ne da suka karo wanda da babu shi. Duka wa'annan abubuwa shidan duk za su yi considering ɗinsu into account kamar dai yadda suka sanar. So mutum in har kana son airdrop, ka samu airdrop na Tapswap, so dole wannan criterion sai ka cika. Sa'annan suka kara da cewa cewa we are also fully aware of dishonest players and rest assured they will not be eligible for the drop. So ma'ana suna sanar da duk wani rashin kyautatawa da players na Tapswap suka yi wajen cheating din account, wajen sa auto clicker da wasu abubuwa dai wanda na rashin kyautatawa da users suka yi. So za su tabbatar da cewa wannan users din ba su tsallake ba criteria din, sannan kuma za su yi punishment ɗinsu. So kamar yadda muka sani, Tapswap suna da big community. Sa'annan akwai babbar exchange wato Binance tana magana a kansu. So akwai halamun nasara akan wannan airdrop din. So although har yanzu kuma ba su fitar da wani roadmap ba su yi magana akan TGE na cewa za su yi listening din coins ɗinsu ko wani abu ba. So but amma muna sa rai insha Allah wannan project din zai yi nasara kuma za a samu alkhairi sosai a ciki.
So nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. So idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mu like, sannan ka danna subscribe, so that idan muka kawo wani sabon update zaka gani a notification din wayarka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Bye.